sai ni ta kasa ni tuntuɓo sai da yar bakar mace. Wani riga shiga ta tsafta ku farfazancen wurin bakar mace. A tuntube ma yana da riba inda ka fada gaban bakar mace. A ce fazancen tushe da girma ku bar shi zancen wurin bakar mace. Daukwari na azani yaƙi sai na tuno ga sarauniya. Ku zo mu je to ku zo mu je to ku zo mu je ga diya bakar mace. Ku zo mu je to ku zo mu je to ku zo mu je ga diya bakar mace. Ku zo mu je kai ku zo mu je to ku zo mu je ga diya bakar mace. Makendiri ga fa kyau na fuska baka kirin mai kala ta buzaye. Yar baka mai kala ta hausawa, yar baka mai kala ta dusawa, yar baka mai kala ta hullani, yar baka mai kalar zabarmawa. Fasati dai yana wurin mace, yar baka ke kadai faki da farin ciki sai wurin bakar mace. Yar baka to anan faki da ce. Ku zo mu je dai ku zo mu je dai ku zo mu je wunta yar bakar mace. Ku zo mu je dai ku zo mu je dai ku zo mu je wunta yar bakar mace. Bari kun san akwai na mai kwabbaki kun san ai ba a shafa shi. Baka kishe ke kin ciri tuta kin san bakin nan ba a fa shafa shi. Fara ashe dai kin shiga kunya tun da farin nan ana ta shafa shi. Dai an ce to ana da tsafta a sa baki za a zan baki yanzu. Kin cire tuta bakin ga wallai ba a fa shafa shi.